Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah kamar yadda aka sani, ganin channel namu na fassarar mafarki. Insha Allah yan uwa sai a ainihin garzayo domin a danna wani alama na wannan jan rubutu, sannan za a ga ƙararrawa ya fito ana a danna shi, kuma a yi danna liking sannan a yi sharing saboda yan uwa su amfana insha Allah ta'ala. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau kuma ga mu dauke da fassarar mafarkin gona. Wanda ya mafarkin yana noma a gonarsa, to matarsa za ta haifa masa 'ya'ya masu albarka in Allah ya so. Sannan kuma wanda ya yi mafarkin yana noma a gonar wani mutum, to zai auri matar mai wannan gonar. Idan kuwa gonan kaɗai ya gani, wannan halayyar matarsa ne insha Allah ta'ala. Tunan muka zo ƙarshen fassaran mafarkin da ya shafi gona kenan, da dai gwargwadon da muka sani.